kuban kidanmu na APC. Kaji jam'iyya mai lasisi. Zamfara mun APC. Da baba Buhari Furibesi. Zamfara mun APC. Yau muke a cikin AC. Zamfara mun APC. Da muke da presidency. Zamfara mun APC. Wakar zanware ce wannan kuma Ahmadu ya dau nauyinta. Jafari dan gatan shehi a zamfara konguna ne gwamna. Ahmadu ya ce mi murna mi yi godiya a gurin Allah. Mu fitar shi ne a masa don harawa mun dace mu fitar zai zan gwamna da isar girman Allah ko da mai wata jayayya idan da akwai ma ya tsere zan hara gazabin Allah. Na bayansa malamai duka sun amsa sarakuna na bayansa a zamfara konguna ne gwamna. Attajirai duka sun bi shi ma'aikata na bayansa ku fitar shi ne amsa. Yan kasuwa duka sun bi shi manoma ma na bayansa a zamfara konguna ne gwamna. Mata duka na bayansa matasa ma duka sun bi shi a zamfara konguna ne gwamna. Na karkara duka sun bi shi a zamfara konguna ne gwamna. Abdul Malik na bayansa zannan bungudu ya amsa kai kurai marubungudu ba canji kai kuce marubungudu ba canji sai zanna kai kurai marubungudu ba canji a zan hore konguna ne amsa wasu yan bakwai ba su gano ba talakawa zan hore mun amince gwamna ko kuna shi muke mu fitar Idris Allah ya zabar jayayyar da wadan suke yi a kan sabatan wuce hasada talakawa zan fara mun amince gwamna ko kuna shi muke mu fitar Idris Allah ya zabar jayayyar da wadan suke yi a kan sabatan wuce hasada talakawa zan fara mun amince gwamna ko kuna shi muke mu fitar Idris Allah ya zabar jayayyar da wadan suke yi a kan sabatan wuce hasada da farko nayi kiran makagin dake kare mu a gumma gauta talakawan zan fara mun amince wanda da suka so to nan asirin mu Allah shi dai ya suturta da ban kure ta talakawan zan fara mun amince manzo na Muhammadu Rasulullah shi akim lillahi raja abamna ko kuna zamuza Ali da sahabbai na saka su da na kusa har da dukan mababta da malamai da masoyan baba PM bisheshi ya yi mafazan cirewa talakawan zan fara mun amince gwamna ko kuna shi muke mu fitar su kwana si haƙuri su halka si yi shirin tarba ta bako a gwamna ko kuna zamuza maganar sabon gwamna nake so na yi muku ban nufi na roƙo talakawan zan fara mun amince wata dama ce Allah ya kawo ta dan kar wasu su bidu koko a gwamna ko kuna zamuza ni ma ta karga zan harawa haka ta sani ma na leko na zan fara arni bar mu ba talakawan zan fara mun amince gwamna ko kuna shi muke ko fitar Idris Allah ya zabar jayayyar da wadan suke yi a kan sabatan wuce hasada tun da sheshi ya rima suka amince ni ba zan haɗa rigima ba talakawan zan fara mun amince mu fitar na san Allah ya zabe shi to ba zan masa hasada ba sada me yin sa ba zai rasa matsala ba talakawan zan fara mun amince wanda kike kishin zan harawa ba zai so ta da husumiya ba a gwamna ko kuna zamuza wanda duk suka so su yi rigimar babu wanda a da ba a taimaka ba ni ba zan biyar mai hasada saboda Allah ya zaba.
ko wanin su su ce ba sa yi mu baya a ba talakawan zamfara mun amince gwamna ko guda shi muke ko fitar Idris Allah ya zabar jayayya da wadan suke yi a kansa ba ta wuce hasada mu fitar Idris ka ji kai kurun kar ka kalli wadan ga dake ta kushi talakawan zamfara mun amince kyakkyawan niyyar ka yau talakawan zamfara ke hasashi Talakawan zamfara mun amince amma a cikin waga ƴan bakwai wani buri ne ya guje kasashe a gwamna ko kuna zamu zaba wani har a ƙasa ya samu dama ya bar mu ya je ya kwashi taushe ni ba zan yi biyar mu ya hasada ba yaki ya taimaki al'umar mu bai zo an yi tsaron jahar ba talakawan zamfara mun amince gwamna ko kuna shi muke ko fitar Idris Allah ya zabar jayayyar da wadan suke yi a kansa ba ta wuce hasada ba to idan har malamin na da imani ba zai guji kaddara ba talakawan zamfara mun amince malamin makaranta ne da farko Allah ya zamar shi babba a gwamna ko kuna zamu zaba ba wani wayo ko kalamai da kai wadansu ba su iya ba siyasa ne ba lalle kai me yawa ba a gwamna ko kuna zamu zaba duk irin ni'imar da ilahu yayi mar bai zan me hamdala ba ba zan yi biyar mu ya hasada ba yau yayi ma da sheshi su dauki layi ya ce ba zai yi mu baya a ba talakawan zamfara mun amince gwamna ko kuna shi muke ko fitar Idris Allah ya zabar jayayya da wadan suke yi a kansa ba ta wuce hasada ba dole na karo gunyari madan ya zama babba talakawan zamfara mun amince kyan dattija ya dubi al'umma ba san rai ne kawai ba a gwamna ko kuna zamu zaba saboda yana son zanwarawa ya ajje mukami na shi babba talakawan zamfara mun amince yayi madomin sulhun takara sanata ya ce ba zai dada ba a gwamna ko kuna zamu zaba ya ce bana ya bari wa magajin shi sheshi a komai gazaba ni ba zan yi biyar mu ya hasada ba yari ma da sheshe abun guda ne dan su ba gaba suke ba talakawan zamfara mun amince gwamna ko kuna shi muke ko fitar Idris Allah ya zabar jayayya da wadan suke yi a kansa ba ta wuce hasada ba fitar da tije cikin matasa a dattawa ya zama tashi talakawan zamfara mun amince bai da mugunta bai da wauta sannan ko kuna bai da kyashi a gwamna ko kuna zamu zaba ga hakuri ga tausayi ma'ana ta jin kan na kasance talakawan zamfara mun amince amma su neman gwamna gun amana ko kuna an ce ba irin shi a gwamna ko kuna zamu zaba shi ya rike kwamishinan kudi sheshi har da yari ma suna ya bashi ni ba zan yi biyar mu ya hasada ba barewa ba za ta yi gudu diyanta ya zauna rarraba ba sharrin agola talakawan zamfara mun amince shi diya ai ya zarce kane ko gurin gado in kun ka kalla a gwamna ko kuna zamu zaba mu fitar shi an ka aminta in yayi gwamna zamfara babu kwalla talakawan zamfara mun amince ga wasu na ta kururuwa dan sheshi ya san musu yan su danza a gwamna ko kuna zamu zaba wai na ji su wanda rashin yi taro za su ga me kai sun yi shela ba su isa jaja ubangiji talakawan zamfara mun amince gwamna ko kuna shi muke ko fitar Idris Allah ya zabar jayayya da wadan suke yi a kansa ba ta wuce hasada ba shi bakin bulutu baya aboki ko a cikin dawa kuyi zuwa talakawan zamfara mun amince wai shin soho me kamanta kake san dawowa kujera kansa siyasa ya fara ta fara talakawan zamfara mun amince jan an masa alfarmar kujera a zanhara za ya zamo tsagera a gwamna ko kuna zamu zaba kai mai san shira da yan jaridu ka je kai
yasa ko yanzu idan ka kalla zaka ga tamkar yayi maye sa an gama gwamna koguna ba canja shi zamba talakawan zambara mun amince gwamna koguna shi muke ko fitar Idris Allah ya zabar jayayya da wadan suke a kan sa batun wuce hasada ba mai saurare karkada mu anan baiti na zai tsayawa talakawan zambara mun amince wata killa ka so saunan mawakin daunan ba ta sakai bugawa sauran ma zan fadowa talakawan zambara mun amince sanya 5566 in har ka buga zan yi dagawa gwamna koguna zamu zaba ni a auta na mawallafan jami'ar APC ku miƙewa ni jamil jadda nake indijin na Kano ba ji kan dan buta ba talakawan zambara mun amince gwamna koguna shi muke ko fitar Idris Allah ya zabar suna hada suma koguna za su zaba kokura suna yi mai marawa sun ce koguna za su zaba kurnin magaji sun amince anan ma koguna za su zaba yan bukuyin ma sun amince suma koguna za su zaba su zanna abun gudu sun amince anan ma koguna za su zaba mutanen gumi sun amince suma koguna za su zaba ku sauni ba zan ce ufan ba sun yi marmara ba suma koguna za su zaba ɗayan shinkafa sun amince suma koguna za su zaba talatin mafarshi suke yi suma koguna za su zaba ɗan safa shi suke yi suma koguna za su zaba har ɗan zurmi suna maraba suma koguna za su zaba shaji yadda ka taimaki santarar Allahu ya ida dukkan nuhanta talakawan zambara.